A safiyar wannan rana ta Lahadi ya kasance ranar babban bikin tunawa da ranar samun 'yancin ƙasar Rasha. To sai gashi safiyar garin ta waye da fuskantar munanan hare-haren jirage marasa matuka daga yankunan ƙasar Ukraine. Jim kaɗan da bayyana hare-haren, ƙasar Ukraine ta bakin babban fadar mulki ta ƙasar da ke birnin Kyiv ta ayyana cewa hare-haren na ƙasar Ukraine ta kaddama akan Rasha a safiyar yau sun kasance martani ga hare-haren ƙasar Rasha na baya-baya. Masharhanta yana ganin cewa tamkar ƙasar Ukraine ta zunguro gidan rina ne, kasancewar ajiya ma ƙasar ta Ukraine ta ƙaddamar da wasu manya-manyan hare-hare a cibiyoyin sarrafa man fetur na ƙasar Rasha, ma'ana manya-manyan guraren da ake tace man fetur na ƙasar, inda har zuwa wannan lokaci cincirin dambakin hayaki ne kawai ake ganin su a sararin samaniya, yayin da ake ganin abu ne mai matukar wahala a shawo kan wutar cikin kankanin lokaci. Manya-manyan kasashen duniya, ƙasar Amurka, Rasha da kuma China na yunkurin kafa cibiyar masana'antar nukiliya a duniyar wata. Ƙasashen dai sun ƙara zage dantse gurin ganin sun kafa sansanonin samar da cibiyoyin nukiliya a cikin duniyar wata, inda suka ayyana cewa binciken nasu zai kai ga samo mazaunin ɗan adam a cikin duniyar ta wata, tare da samar da wasu nau'ikan sinadarai masu matuƙar amfani da tsada a cikin nan duniyar mu, tare da ƙara bunƙasa ilimin tattalin arziki a cikin duniya. Masana sun ce duniyar wata tana da matuƙar sinadarai masu matuƙar mahimmanci, ciki ku hadda wani sinadari mai suna helium 3 wanda yake da matuƙar mahimmanci gurin samar da makamashin lantarki a cikin duniyar mu. Izuwa yanzu dai masana na ganin shirin a matsayin wani abu wanda zai samar da ci gaba a cikin duniyar mu. Wasu kuma suna cike da ayoyin tambaya cewa shin wannan wani bikin da suke gudanarwa tsakanin waɗannan ƙasashe zai samar da wani ci gaba a cikin rayuwar mu ta duniyar mu, ko kuma dai wani sabon babi aka buɗe na gwada kwanji, na gwada ƙarfin mulki da kuma fasaha a cikin ƙasashen guda uku. So amma a cikin wani binciken masana fa a baya-bayan nan ya gano cewa an ga wasu sababbin halayya a gurin shugaban ƙasar Rasha Putin tun biyo bayan mitin ɗin da ya gudana a Alaska tsakaninsu da shugaban ƙasar Amurka, inda aka ce zuwa yanzu fa wasu sabbin halaye sun fara bullowa daga gurin shugaban ƙasar na Rasha, yayin da wasu ke sanya alamar tambaya akan cewa shugaban ƙasar Amurka fa ta bayan fage yana goyon bayan shugaban ƙasar ta Rasha Putin akan yakin da yake ci gaba da yi da yankunan Ukraine, yayin da ya ayyana fitowa akan cewa yana shawartar shugaban ƙasar Ukraine Zelensky akan ya miƙa wa shugaba Putin wasu yankuna da ya buƙaci cewa a miƙa masa kafin fara cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta wadda za ta kawo ƙarshen yakin da ke gudana tsakanin ƙasar Ukraine da kuma Rasha. To sai da a wani bangaren guda fa Sarki Charles na ƙasar Ingila ya ayyana goyon bayansa da ƙasar Ukraine a cikin yunkurin take yi na ganin ta dawo da yankunanta wanda ƙasar Rasha ta kwace, tare da yin kira na a kawo ƙarshen yakin domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin yankunan Ukraine da kuma ƙasar ta Rasha. A ci gaba da bikin ranar 'yancin kai da ke gudana a babban birnin Mascow na ƙasar Rasha, zuwa yanzu fa an ƙara samun tashin wani abun fashewa a wani babban sito na yara inda ake sayar da kayayyaki a lokacin da ake ci gaba da siyayyar gwada wa yara ƙauna a cikin yankunan garin, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutum ɗaya tare da jikkatar wasu mutane da dama, yayin da hukumomi a ƙasar Rasha ke ci gaba da bincike akan fashewar domin tabbatar da ba a samu ƙara faruwar shigen irin waɗannan al'amuran a guraren taron mutane zuwa nan gaba ba.